Annabi ne kadai mai share damuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Da sunan sarki ilahu magagin duniya, wanda ya yi tsoho da tsohuwa wanken zuciya. Ka hore mun luttufe ka ƙara da ɗan lafiya, na shiryo bai tuttuka wurin mai ke idanuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Karo dubban salati gurin mai kyan gani, rasulullah dan amina kun ji sirrin zamani. Ka sashe ka tijjani jiyali barhama magani, ka saita ni in yabo gurin annabi garkuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Da sallama ta na zo gare ka babban hadimi, na annabi barka da warhaka babban malami. Nufi na gibiri mane maganin mai tsegumi, da abdulkadir jiyali mai tarin baiwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Salamun na alaika shugaba kogin alfarma, ina rero baituka ina ja gaba mai girma. Rasulullah dan amina kara mini alfarma, ka yaye mana zunubanmu da mu da yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Idan haske ya fito duhu yayewa yake, idan rana ta fito kusan da zafi ake, idan hadari ya taso kusan faruwa ne ake, idan gaskiya ta taho to ƙarya ba gudu take. Annabi ne kadai mai share damuwa. Kai ni yayin rame na ce to kai karrabi, watakila za ka abuka ciki bari tsegumi. Haka Abu Jahil yayi wa sarkinmu mukarrami, a ƙarshe shi ne ya fada ciki kuje yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Kun sanya ne an kai ku buɗe kunne ku ji, wata rana Abu Jahil bai da lafiya ku ji, sai ma'aiki ya tashi zai gano shi duk ku ji. Ku biya ni ƙarashin bayanan ku ji yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Ashe ya sa ayyira ne ta inda za ya bi, in ma'aiki na ya zo ya fada in za ya bi. To ashe Allahu ya sanar masa dan kar ya bi, atake manzo ya juya ya koma yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Abu Jahili sai ya kama mamaki yan uwa, ya ga manzon namu ya shiyo mai tarin baiwa, sai ya tashi zai kira annabinmu da gaggawa, anan take sai ya abkara me kuje yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Ana ta zuro igiya ya kama dan ya fito, ramin sai zurfi yake ta yi ya gaza ya fito, ya ce a kira annabi dan shi zai ce in fito, daga cikin ramin ku gane al'umma bai tsaya. Annabi ne kadai mai share damuwa. Sai ga manzo mazu mazu mabuɗin albarka, ya ce ka da ilahu ɗaya ne ni zan fidda ka, ya ce zan shaida Allah ɗaya ne ban yin shirka, a nan take ya fidda shi ya share mai damuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Kuji don an fidda shi Abu Jahil sai ya ce, yabo ne kayyo rasulu ta yani zana ce, ya ce na rantse wallahi ba kalmar da zana ce, kai manzo ne in biyo ka aisan bai yuyuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. To na gode rabbana ƙara yi mini alfarma, in ta bege gun rasulu ka ƙara mini himma, ko ana yin ruwan wuta in ji sanyi in yi ta yi ma, mai ƙaunar ka ma'aiki ni da shi mun zama yan uwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. Ku gane Mahmudu shi kadai ne asalin girma, kowa yake ka rasulu ai sai a jahannama. Kogi ne Mahmudu mai son kashi zai girmama, mai ƙaunar ka ma'aiki wallahi bai shiga damuwa. Annabi ne kadai mai share damuwa. To na zo a gare ka malam ni zan gaida kai, tafkin ilimi ai kake wallahi dole kai da kai.